Tashi? Okay, ban. Shi za mu ɗauka. I can't come for the Sayan. Sound. Ai shiru dan girma Allah ku yi hakuri. Ku yi hakuri. Action. Shema'u na magana. Ni ban taɓa yi miki sharri ba. Illa dai na ce kin munafunce kin aure ni wasu. Ni ba na son idan kun gama abin da Sai ko wani. Ko za ki iya tuna lokacin da na baki labarin na haɗu da wani saurayi amma na ki ba shi dama? Sai bayan mun rabu da shi ne dama? Shafa. Sannan kuma zan so ki tuna ranar da kika kira ni don in ga Rayyan a matsayin sabon saurayin ki. Bayan mun gaisa da shi sai na ki daɗewa na yi ƙaryar kaina na ci. Sai shafa. To wannan saurayin da na faɗa miki na kamu da san shi shine saurayin da kika kira ni kika nuna min a matsayin sabon saurayin ki. Amma lokacin da kika taɓa sai shi mamu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina so ki ce min Rayyan shine wannan wanda kika bani labari? kwarai kuwa. Zan manta ba ranar da ka tura a ranar sai na gane ta ita ce yarinyar da na fara sa da tinkare ta ne mata magana dalilin haka baya kuma na fara soyayya don haka na riga na zama saurayin kawai na ki shi sa na kawo da kaina ban sake bibiyar ta shi yasa na dage na ce da ke bi sai na tabbatar da cewa rashin ki kusa zai yi sa hankali na ta ko da ba sai kika kunnan uwan shi mun kika tafi kuma daga baya zuciyata ta nemi inda ta samu sai ta faɗo min sai na koma gare wanda kuma haka Allah ya cewa za ta kasance shi ma don Allah ku yafe ni saboda na yi kuskuren fahimtar wanda hakan ya sa na amincewa ƙawata ta aikata sharrin sata a hotel ma kaza. Tashin hankali duk ya bayyana a zukatan su biyu matan kenan. Rayyan zai ƙara da yanzu ashe duk abin da action yanzu dama ashe dukkanin abin da ya faru action yanzu dama ashe shi ma ke ce sanadin dukkanin wannan ba na kisan da aka shirya a kan shi ba wanda har ya kai ga kanina ake yi masa kallon ya aikata kisan kai kai duniya
in sha da kyar mu koma dan kuwa baya fito sam